nan ga relax tracking da choosy, nan ga scale the tone, ga no vibrator nan wani guri an sa wajen wani shafa. So duka waɗannan guri shine ya za a yi ka saita ka ji muryar ta zauna akan auto tune ɗin, sannan sai ka bar shi. Na farko dai sai ka mai da nan gurin major, ka gani major, sai nan sai ka kai shi ya tafi zuwa ƙasa dai ko ma zero ne ba matsala, ka kai shi zero. Yanzu sai ka zo akwai abin da ake kira setting meter, bari in kulle wannan guri. Akwai abin da ake kira setting meter, daga daidai gurin da nake so ya ta maimaita min kamar nan, kaga daidai 11 ɗin nan sai in ja haka, ka gani, ka gani na yi left click kenan, na yi left click a kanta, ina zuwa na yi left click a kanta ko gashi na yi left click sai in ja, sai in ja, sai in ja, sai in ja daidai gurin da nake so abin ya rika maimaita min ya min loop sai in yi haka. Yanzu sai in hau kan nan gurin da ya ɗan yi baƙi-baƙin nan, gashi nan za ka ga ya baƙi-baƙi ai da bambanci da nan gurin ko, to nan gurin da ya ɗan yi ɗan baƙi-baƙin nan sai in yi mai right click, za ka ga wani guri an rubuta loop, sai ka shiga sai ga set loop point, set loop point sai ka click, gashi nan wani yellow layi ya zo ya tsaye gurin. So yanzu idan ka danna za ka ga cewa kaga ya dawo, yana zuwa ne yana dawo, yana zuwa yana dawo. Don haka yanzu sai in sa solo S a nan, saboda iya nan kawai ya yi shi kaɗai. Za ka ji murya tana wani, za ka ji tana wata murya tana wata rawa saboda ki ɗin bai hau ba, sai ka sake buɗewa, sai ka shiga nan wajen settings sai ka riƙa canza, sai ka ji wanne ne ya hau daidai. Soyayya ta bayyake, sahiba ta bayyake, ke ce a birnin zuciya mai haske zuciya. Soyayya ta bayyake, sahiba ta bayyake, ke ce a birnin zuciya mai haske zuciya. Soyayya ta bayyake, sahiba ta bayyake, ke ce a birnin zuciya mai haske zuciya. Soyayya ta bayyake, to idan ka ji bai kwanta maka ba haka sai ka dawo nan sai ka sa wani guri an rubuta alto tenor, shi ma sai ka kuma sa haka. So da haka za ka gwada ka ji, za ka ji auto tune ɗinka ya saita. Nan gurin sai ka zo ka sa ko square ko sawtune ko sine wave, yadda ka ji za ka ji yadda ka ji murya ta maka daɗi. To wannan kenan sai ka kulle. Yanzu ana so ka kuma ƙara wani effect ɗin, sai ka kuma shiga nan, sai ka shiga audio, audio effects, sai ka kuma zuwa, to yanzu ba nan ba kuma, sai ka shigo irin su cakewalk, sonic foundry, sonitus, ultra effects, audio da sauransu. So amma yanzu bari in nuna maka wasu major wanda za ka yi aiki da su. Murya tana cikin yi kenan, tana yi. Yanzu sai ka shiga nan sonitus FX, sai ka shiga equalizer, sahiba ta bayyake, ke ce a birnin zuciya mai haske zuciya. Soyayya ta bayyake, za ka daddana har sai kaga ta yi haka, yau ta yi haka sai ka ga, sai ka ɗan jawo wannan zuciya mai haske zuciya. Soyayya ta bayyake, murya tana ɗan kwanta ko. So idan ka so za ka ɗan yi ƙaro output ko zuwa 2 ne ko 3, sai ka kulle. Duk abin da kake ka tabbata kana yin save, kana yin save, save, ko me kake kana yin save. Sai ka kuma komawa, sai ka shiga a cikin cakewalk ɗin nan, wannan abu rubuta cakewalk, sai ka shiga ga wani abu ne FX river, sai ka sa gaji. Aji yana yin kamar irin babban ɗaki ɗin nan ne aka yi, sai ka rago shi nan kamar zuwa 10 haka, 5, 10 ko 5 ko 6 ko 10 ko yanda za ka ji abin ya maka daɗi. Yanda ka ji abin ya yi maka daɗi, sai ka bar shi haka. Sai ka bar shi sannan sai ka zo sai ka kuma koma a ciki.